kulle min gidan da kyau da Allah a da Alhaji kakkara mu a irin dukkan da baban ka aje gidan ga dole kulle gidan ga da kyau da Alhaji sakan mun lema da Alhaji in da yin shakka ne ba ta gara da Alhaji da Alhaji ta kawo lafiya kudin nan da suka cikin gidan nan wala sai ka gaji su da Alhaji ka lafiya da Alhaji wai da Alhaji na ga motar ga ba ta da iska ma da Alhaji wai baka kira mai facin bane alam na kira shi na ta kira shi haba Allah me ya ka Allah kira mai facin gama na ba Allah baba shi yasa bana so a bar motar ga da ji wallahi me ya ka Allah kana zuwa ki zo ka so da Abuja amma ga yanzu zan kira abun da Allah kwallo ka ba Alhaji Allah tsare ka Alhaji Allah daga mulki. Na zuwa dan taimaka mun da abinci ne wallahi yunwa nake ji. Kai dan matsata kai dan Alhaji za ku zo nan shi neman kuɗi? Oh my god. Ka san miyar talakawa mu suke ba su kawai. Ina san da kai dan Alhaji. Insha Allah za. Arziki dan Alhaji. Ka Alhaji arziki shi yasa mu wallahi. She what? Alhaji arziki wallahi. Ya naira 5,000 ka dan ci goro da su ka gane. A dan Alhaji da ka ba su kawo min tarasfa. Da waya na tarasfa fa. Kai almajiri tarasfa. Har ma kato waya. To ka gane. Zan baka naira 50,000 sai ba maka tarasfa ga su cash. Dan Alhaji ni ko 100 ne da Allah mun tarasfa ga. Da bai zan baka naira 500 a cash ba zan maka tarasfa ka gane. Yanzu kana nufin cash baka san naira 500 dole sai ta kawo. Da Alhaji yanzu kai dun Allah. Wanda lokaci da muka ciki Buhari ya ce za a canza kuɗi. Alhaji ya ɓoye kuɗi gida makudan kuɗi. What? Ta arara babu bayan Allah a bawa sadaka kai ka ce wai a maka transfer. Mu da muke son mu yadda kuɗin gida. Da ba mutane. Wani ko daji na binne kuɗi ƙasa shi yasa nake son Alhaji ba na so na ita. Amma kai ubban ka bai ka da arziki ba wallahi. Oh my God. Ba kuɗi. Ka ce wata tarfa. Wani no a ne ma ka ci ɗane shi. Ba da Alhaji.